Isa Ayagi. Jama'a kuna kallon abin da Isa Ayagi ya rubuto mani. Waye ashe ba faro ke da zahi ba Ramau. Isa Ayagi a matsayin ka na sele an dade kuna kallo ashe duk kuna ganin duk irin abubuwan da ake. Shi yasa wani lokaci nake cewa wai me yasa sai layan Najeriya waɗanda suke cin anhwanin Niger suka san mutuncin mu. Kila ɗaya daga wasu daga cikin ku. Me zai hana su rinka bibiyan matasan su a comment section can suna kwatanta musu in kuma kuna ganin cewa ku kun yi girman kan da ba za ku iya tsayawa ku yi rubuce-rubuce a nan ba. Ku bi su ta ku yi follow back din su ku yi masa magana abubuwan da suke sai daina ba daidai bane da mu da su kusan al'umma ɗaya ce ba kwa wannan amma yau ni da yake na kira ƴan uwana su gane mu kishin namu mu so namu. Yau gashi ka fito a comment dina commenter dina kana mana comment kana cewa wai kuna mantawa da cewa akwai mutanen Niger da yawa a Najeriya waɗanda muke zaune da su lafiya suke neman kuɗi kai ma kana mantawa da cewa akwai ƴan Najeriyan da yawa suke zaune a Niger suke neman kuɗi ba su da iyaka. Wannan ba magana bace ban zaki kowa ba hasali kira nake ga ƴan uwana mu kishin namu makaunaci namu ƴan Najeriya nawa ne a Niger suke neman kuɗi ka san adadin su eh wai kuma sai yace tir da kai to kai ma tir da kai wallahi ban taba yi ma wani mummunan magana irin wannan ba a rezo sosai amma nama kai ma tir da kai saboda gaskiya ce ba kwa so duk kuna kallon abubuwan da suke faruwa a hito TikTok din ga tunda ya fara zagin da za a hito ana ma ƴan Niger a masu jam'i jimilla kasar mu da iyayen mu gabaki ɗaya a zagi babu wanda ya taba hitowa cikin ku ya nuna damuwa ya nuna wayar da kan ƴan uwan mu matasa sai kwanan nan da aka ga sallah ta gabato ake ta tsegumi akai mu kuma dukkan ran matasan mu ya ɓace mun fara gane cewa abubuwan da muke faɗa cewa akwai rini a cikin sa da gaske ne to yanzu kaga ai cewa kai akwai mutanen mu a Najeriya baka yi magana cewa akwai mutanen Najeriya a Niger ba kuma ka san akwai mutanen ku kaga wannan mesajin ma naka a renin wayo ne eh mana har yanzu wannan jiji da kan da renin mutanen da kuka yana nan wasu daga cikin ku tunda na san ba kowanne mawaka bane ke da wannan ra'ayin irin naka naga mutane da yawa waɗanda mawaka ne wasu shahararru ne a film wallahi sun mana magana ta comment dina akan waɗannan matsalolin amma duk ban zo na dora ba saboda wannan magana ta ka ba ta yi man dadi ba daidai bane wannan idan kana so ka kawo maslaha ka hito kai magana ko kuma kai rubutun da ya kamata ko kuma ka rinka kokarin dakatar da ƴan uwanku ni kira nake ga ƴan uwana mai kishin kan namu kuma ko ba yau ba muna ci gaba da kira matasan mu magani waƙoƙi dai ba kayan addini bane amma mu ci gaba da san namu eh mana akwai wani tsari da ake cewa wai aras magufan su to yanzu ina so ƴan uwana a maganar da yayi da maganar da nayi yanzu ku gwada mana cewa wacce ce daidai na ce ku ce Nazifi Salisu Niger ƙasa ta fansu to idan yayi yawa ku ce Nazifi Salisu fansu to kawai ku ce Isa Ayagi fansu to